Oba oba, my love, Sagiru Majani. Duba yadda nake kaunar ki a bar sona. Na gamsu da ke, na yarda da ke, zobe a hannuna. Ban hannun ki na sanya tun da ke na murna da ganina. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har a kullum sunana Sagiru Lawali wanda aka fi sani da Sagiru Majan Waka. A yau ne nake shirin sakar muku waka ta mai suna Oba Oba wadda muka shiga challenge ɗinta kuma bige kidan nan yana faɗa muku bakin aiki. Duk wanda yake da bukata ya shiga YouTube channel dina mai suna Maja Exclusive TV, sannan kuma Facebook dina mai suna Ibn Maja, da dai sauran platform na inda nake sakin kayayyaki na. Akwai TikTok dina wanda wani sanya mashi Ibn Maja da dai sauransu, ko kuma Sagiru Lawali zaka diba. Duk da yanda ka diba my name kawai illa iyaka ku je ku duba wurin. Waka ta yi daɗi. I love